'yan wasa 8 daga ƙauye ɗaya. Ka san dokar kuwa? Idan kuka tura su bisa tanadin doka za su buga. In kuka yi tunani akan asali za su kawo ɗaukaka gida. Sun buga wasan kabaddi na ƙasa. Idan 'ya'ya suna son su cimma wani abu, suna buƙatar tallafin iyayensu. Goben waɗannan 'yan matan nake son gyara. Da alamu wani ne za a turo ya gyara mana zama a Ghaziabad. Ina jiran banzan ya zo. Ana auna girma da faɗin tarbiyyarki ne daidai da tsayin tufafinki. Maza suka rayu akalla zuwa shekara 60. Mata sukan kai hakan. Amma an kashe su tun suna 20. Su ma duka mu kashe su 20 din ne? Malam Kalam ya ce mutane su samu mafarki, amma ba na farke ba. Dubi haskenta. Dole ka shege shi. Hey, da alamu wannan yana shan alawa da yawa. A jikinsa akwai nau'in kitse maras kyau. Da zarar kuna farfajiya hankalinku ya kasance akan wasan ku kadai kafin na kammala mazga. Ku kammala wasa. In ma mu kama hanya mu tafi tare, za mu tafi ne bayan mun ci kofi. Mata ba sa buƙatar garkuwar namiji yayin da suka fita. Sai dai kwanin gwiwa. Karfin kudanci ba na fada bane, a wasan mu za mu nuna. Abusa.